wannan kisan da aka yi wa malam Muhammad Baba Gwani Aisan ba mu yafe ba kuma ba za mu yafe ba. Ɗaya kenan. Na biyu, a hukunta wanda suka yi wannan hukunci na zahiri wanda zai sa al'ummar musulmi ta gamsu an mata adalci. Na uku, malaman addinin musulunci da idan abu ya faru kun tuna matsalar Deborah lala wajen kima mu a gurinmu waccan annabi ta zaga fa amma ƙasar nan ta ɗauki ɗini. Wannan malamin waye zaga? Amma yanzu da ita da ta zagi annabi da shi da bai zagi kowa ba a yanayin yadda Najeriya take ciki a haka wa aka nuna ya fi gata? Waccan da ta zagi annabi. Kun daga yadda abin yana faruwa, yadda galibin manyan ƙasar nan da 'yan siyasa suka fito suka yi ta cewa sun yi Allah wadai da ɗaukar doka a hannu. To wannan saƙo nake aikawa zuwa ga manyan ƙasar nan da kuma malaman ƙasar nan. Malaman da in abu ya faru kuke ku zo ku ce ba ku yadda da ɗaukar doka a hannu ba. Shi ma wannan sojan da ya kisa ai ba doka ya bi ba, shi ma doka ya ɗauka a hannunsa. To wajibinku ne in dai ku shugabanni ne da gaske kuma al'ummar musulmin kuke shugabanta, tun da yanzu an san wanda ya kisa, wallahi ina rantse muku da Allah wannan kisan da aka yi da wani fasto aka yi ma wannan kisan, wallahi kan ba za ta dina bin wannan haƙƙin ba. Na farko tukunna sai sun je sun yi ido biyu ido sun ga waɗanda suka yi kisa, sannan za su yi ta bin kes ɗin tun daga yanzu har zuwa lokacin da za a hukunta wanda ya wannan. To ƙalubale gare ku shugabannin addini da duk wani kinkimeman malami da in abu ya faru zai fito ya ce an tattaka doka, to yanzu aiki ya same ku tsaya ku bi wannan haƙƙin yanzu har sai kun tabbatar da cewa an hukunta shi, don yin hukuncin shi zai hana mutane ɗaukar doka a hannunsu. Na biyar, yanzu wannan malamin ka kaddara cewa yana da 'ya'ya ko bai da ɗalibai, ballantana yana da ɗalibai. Idan aka mai wannan yanzu ta sha ruwa, ji ba aka yi ma wani irin wannan malamin yana da ɗalibai aka kashe masa malami ta sha ruwa, don Allah gata in an sake kashe wani malamin yana da ɗalibai, akwai ɗaliban da za su jira gwamnati su ce sai ta ɗauki mataki ko doka za su ɗauka hannunsu? Doka za su ɗauka hannunsu. Ba wani maganan doka, don masu yi ba doka suke bi ba. To abinda kullum muke kira, ɗaya daga cikin abin da zai rufe hanya ta ɓanna in abu ya faru, ita gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace ta hana mutane ɗaukar doka a hannunsu. Amma wallahi in ba su yi abin da ya kamata ba, wallahi ba doka a hannu ba, in ana ɗaukar doka a kasai mutane sun ɗauka. Sana abu na shida bayan wannan, muna kira ga gwamnatin jihar Yobe da ta ƙasa, wannan mutumin a tabbatar da cewa wannan malamin an biya iyalansa diyyar kisan da aka yi masa. Don mun ga waɗanda ake kashe su kisan ba ta irin wannan hanya ba, kuma a je a biya 'yan uwansu diyya, kuma a yi musu ta'aziyya, a lallashe su, kuma a ba su haƙuri. Saboda haka a madadin a wannan majalisi da 'yan uwa na garin Gashuwa da al'ummar jihar Yobe da ta ƙasa ga baki ɗaya da musulmi yake a Najeriya, muna ta'aziyar ɗan uwanmu a addini Malam Muhammad Gwani Aisan. Allah ka ji kansa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa iya wahala kenan, kuma Allah maɗaukakin sarki ya bi masa haƙƙinsa.